yawa gwamnatin mulkin mama Baba shi mai kwafsawa na jikinsa ne ke kwafsawa. Ni ba magoyin bayan Atiku Abubakar ba ne. Tafiya ce hanya ta haɗa mu. Na farko turawa suka ce the enemy of your enemy is your friend. Maƙiyin maƙiyinka abokinka. Na biyu jam'iyyar PDP wacce yake ciki da jam'iyyar RAPC da na taho da ita mun zauna mun yi yarjejeniya na yadda za mu tafiyar da mulkin Najeriya idan Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine haduwar mu. a zamanin manzo ba za a hana mu ganima ba Takurin gusu shi kenan. da mu aka yi yawon kamfen kuma ko sule ba a mikan ba To ga yadda abubuwa suka kasance kamar yadda na faɗa a lokacin da nake bayani nake buɗe wannan hira cewa ni dai har yau na san cewa Atiku ne ya ci zaben a makwace aka yi masa. Ku sani Allah fa baya bacci, in ka nuna ka fi ƙarfin mutum yanzu Allah na iya nuna maka yana jirarka a madakata. In dai ba a mutu ba an binne mutum to da fa da sauran lokaci. Ga mu a hannun yan goyo. masu moran mulkin nan daga 'ya'ya sai kannin mata Gwamnatin Allah